yanzu akwai tsari na film festival wanda duk duniya tana gabatar da shi, ana yin shi a kudancin ƙasar nan suna gabatarwa. Mu har yanzu a Kannywood ba ma kowa ne ya san da shi ba, ba ma kowa ne ya san ana yi ba. Kuma shi film festival yana taimakawa upcoming artists, sababbin jarumai da suke tasowa, kuma yana samar da kuɗin shiga. Yanzu idan da a ce ƙungiyar Kannywood za ta shirya film festival, fim ne za ka yi shi na minti 5 zuwa minti 10, a taƙaice ka yi shi. Idan saƙo ka ɗauka na ban dariya ka yi shi, idan kuma a'a wani muhimmin abu kake so ka nuna wa al'umma na nasiha, za ka iya nuna musu a minti 10 zuwa minti 5. To hakan zai taimaka wa sababbin jarumai, tunda registration za a yi. A wannan registration ɗin idan aka yi, a shi za a ware na 1, na 2 zuwa na 3 wanda suka yi winning, a sallame su a cikin wannan abun nan ɗin, a yi musu gift ɗin da za a yi musu. Sannan kuma ita ragowar sauran al'ummar da suka zo suka yi registration upcoming artist ɗin, ita Kannywood ɗin ta samu kuɗin shiga, tunda aƙalla da wannan kuɗin registration ɗin za a yi musu wannan hidimar duk da wannan abu. Kuma daga wannan wani a wannan film festival ɗin, daga nan shi ma zai samu future sa. Daga nan za a samu future film daban-daban wanda gidajen TV za su buƙaci a ci gaba da wannan film festival da wannan ya yi da makamantan haka. To amma sai ka ga duk wani abu da ya shafi harkar kuɗin shiga, Kannywood manta shi muke, ba ma neman shi, ture shi muke yi. Me muke so? Zamani. Kawai mu dai burinmu zamani ya zo mu bi shi. Yanzu ka kalli wannan tashar Arewa 24, abin da ta yi wa Kannywood, abin han mamaki yake bani, abin han mamaki yake bani.